Ya kike? Lafiya kalau wallahi, kai nagode. To me kuma na godiya? Ai dole in yi godiya saboda na ji daɗin ka tambaye ya nake. Hakan ya nuna ka damu da ni. Kamar ta abin da take so ko me ka garanta yana so to ka ci gaba da mata shi. In Allah yadda za ta so ka. Kin ji daɗi? Na ji daɗi. Sweet. Na kashe waya. Hello? Baby, ya kike? Lafiya kalau. Ba yanzu muka gama waya ba kuma ka kira ka ƙara cewa ya nake? Hello? Baby, ya kike?